ranar da ka zo wurin uwarka jama'a sakin huska kana dariya kana murna kana murmushi, uwarka ta ga alaman kwanciyar hankali a huskanka. Kada ka shigo wurin uwarka ka ɓata rai ki hushi da manki. Shigo wurin uwarki ko ka shigo wurin mahaifiyarka kana nuna alaman cewa na zo wurin uwa na sake ka ji daɗi. Zauna ƙasa ma ko da kan kujera ka kai da zauna ƙasa gabar uwarka, ko da kai ne sarkin duniya kafi kowa arziki. Ka nuna kai ba kowa kake ba, ma dama tana duniya sunan ka yaro. Aya ya tabbata a cikin suratul Isra, mala ya karanta mana aya na 23, wa qadara rabbuka